kiɗan sarkin sauti Al-Hussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga mai nono aya. Can hada-hada waccan ma ita ma hada-hada, kowa hada-hada har kai mana yin hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, hada-hada. Albishirinki, mu fa gidan nan yau mun samu sabo. Baki tambaye ni sirrin da aka riga gidan nan ba da wancan ba. Wayyo baba na sana. Sai na bar gari wani aka fita inda yake na ce Allah ban da kowa kana ji da ni. Na ce ina ai gwaran koma da gidan aka kunda can na rana. Akai ne. Ai kuma mu jaje ta ce ai ba wannan magana ta ce mu da ɗaya gidan koma ce. Ka ana musararawa. Ai saboda inda ku da ni in ba kuma babu ni. Shine. Ba zan iya rayuwa babu. Mun ga haka. Wani sabon kaya nake gani ni ce ya labarin ne. Ai wanda ne ke ji. Fine. San kuwa to mun yi. Insha Allah. Ai sirrin haduwa da kake da shi kawo ki. Kamar baya magana. Yana magana ai wannan yake kina da rediyo wallahi haka yake yanzu ban san dalilinsa na kin magana ko shi ma kayan ya gano yana so ina so shine ban gane ba ko. A kai ka sai da ba wanda bai da abun faɗi ba yake da ko Allah. To yanzu ya kamata to shi za mu fara ko da ita za mu fara. Ya kamata ki tambaye ta sirrin wani abu da ya hana ta har ta baga wani yana da. Ni gani ki ba. Ni da gaggawa amma dai me ya faru? Buɗe baki ci magana sosai nan gidan kowa kika zo gidan kowa da kowa yana zuwa gidan ta kowa tunda da kaji ko da haka ya an gama buɗe baki sosai Kaga tana buƙatar a kwata da sai ta ne da kanta za ta faɗa. Haka ne sai ka ga wani gidan haka suke sun zo su musu ka san ki da kuma kowa su ce goya maka to yanzu me ya rage miki ne ya sassa Ni dai akwai kayan ɗaki so. Aiki na ki yana nan musamman. In dai akwai kayan ɗaki ba ni da wata matsala. Ce. To yanzu kai ba wani abu da za ka kula a kai. nan gida ne gidan kowa da kowa zuwa yake Ne da ce da jin kowa Tunda ta faɗa haka da rabu da ita da kaɗan za mu gano inda mata ke. Amma ma ne shiga jikin sa za ka faɗa da kai. Sai dai masa ba mu haukanta ba da zarar mun haukanta za mu ji sirrin komai. Bismillah. Wasu an jima. Akwai kayan aiki. Wasu mun shiga ciki. Bismillah. Ai wai ka za shi shan. Dan sha kola ne ki sha. Ki sha? Ki sha. Ba abin da aka sa masa. ka haɗa mata da ta fara shan wannan magani zaki ji da wannan kafiyar da ta Ni dai ina cewa ba ni kayan aiki ya komai akwai. Za a baki gari dai ina zuwa ina taji mutum daga magani sannan wani bacci kake ji da kin fasu ranar kin fasu mai ban tare da yake sha magani ne. Ki sha za ki ji daɗi. Ki sha mana ba ta shi shato ta wannan kada ba ki ce ba ta shi shato akwai ba ta wannan na kula da dan sha. Aisha saki ko ja ɗaya ne zaki ji daɗi Yau sakon zuga ɗaya ya sha abu sha. Sannu. To na yi Ina hankali za ta goyi. Ka ta san ga da haja tun da ta fara Eh. ka bari ka bai shan da za ta za ta gane ka. a duka ta zo gidan al'ada ka fara zuwa gidan al'ada Gaskiya yanzu sai ya zai ka tashi da kake ciki sauran karatu ka ci gaba da biya mata ka dora ta a hanyar ka dora ta a layi kar ta karkace kar ka bari ta karkace yau wa bishiyar sauran karatu ji sauran bayani Biya mata ba. yau ba gyara mata gadon nan in da ta kuma ta yi wanka da kayan ta da ya sauki Gaskiya. A za ta ɗinka. ba
yaran sun ji daɗi musamman wani abu in suka haɗu su rike ci Allah tas wayo wa Allah Sai akwai kayan aiki a ƙasa. ai ba za a hana Ana son ba a rasa zuwa ne. yau wannan mawudu ba ne isa aiki ce ba ya Ya isa ɗan hajiya. tuna su lishin ajiye ba yi tuni a sa da ya kamata Me zan yi? zizi da ziya ni ne ke da take ki Ina yin ka. ina yi da akwai ɗaukar cikin inda sun yi kuma Allah. ke biyo ni Akwai ta a to wani a gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada a gidan hada-hada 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 hada-hada a gidan hada-hada a nan ne a gidan hada-hada a nan ne na soyayya wato hankakiya hankakiya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah ni gidanki mai zirkai na an yi walƙiya na ganki ba kuwa dare mai naci gunki ban zama ɗan aiki ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki ki bar ni tindini na barki wane rago da rigar saki za ku dinga samun waɗannan waƙoƙi namu a tashar mu ta YouTube wato DZ Hausa TV ga masu buƙatar mu a wajen shagalin bikin su ko waƙoƙin suna ko birthday ko siyasa duk wani taro da ake an tayo shi ana waka a cikinsa to insha Allah ba za a bar mu a baya ba za mu rakarkaso muku waka daga bakin kilisi za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba kamar haka ko kai magana kai tsaye ta kan WhatsApp 081 66 255 28 mun gode masoyanmu ana tare chai marga kukun dutse ko wadda ke ni sai ya faɗi samagiya na kan hanya ni in da wanda ke min kaidi ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar idi na riga da na gano ki ya zakiyo da 'ya'yan gwayi ba cinna ki ya Allah baki tsoron Allah